kun san cewa Muhammad Wardi kafin ya zama shahararren mawaki babban malamin makaranta ne? لو حاولت تهجرني أهو تنساني من تاني ترجع يوم تجد حبك بدت شكي وأحزاني. Usman Hassan Saleh shine shahararren mawaƙin nan na Afirka wanda ake masa laƙabi da Muhammad Wardi. Muhammad Wardi shahararren mawaƙi ne wanda duniya ta san shi daga cikin manyan mawaƙan Afirka, wanda tun a zamanin baya aka san shi da awwal fannan al-afriki, ma'ana mawaƙi ɗaya tilo wanda ya shahara a nahiyar Afirka. Kuma dai shi ake kira da sahibul hanjaratu zahabiyya, ma'ana ma'abocin makogaran zinare. عطشت قلبي بياض بجمالي اديني كلمة وسامحيني وطولي. Muhammad Wardi an haife shi a 19 ga watan Yuli na shekara ta 1932 a arewacin Sudan. Muhammad Wardi ya shahara a fanni na waka, amma kun san cewa Muhammad Wardi kafin ya zama shahararren mawaki babban malamin makaranta ne, wanda a shekara ta 1957 ya yi ritaya daga nan ƙara tsinduma cikin harkar waka, wanda ya bashi shahara wadda har yanzu ana misali da shi. Daga cikin waƙoƙinsa wanda suka yi fice akwai waƙarsa ta Sudfa waƙa ce wadda har yanzu da ma zamanin da duk wanda suka san shi aka saka ta har kuka ake, saboda tuno yadda ya yi waƙar cikin salo da tsari. Ma'ana a wannan waƙa yana bayyana cewa Sudfa haɗuwa irin ta bazata da ya yi da masoyiyarsa. صدفة وأجمل صدفة أنا يوم لقيتك أسعد يوم الحياة. Ya ringa bayyana kalamai wanda suke cewa wato haɗuwarsa da masoyiyar tasa shine ajmala, mafi kyan abin da ya haɗu da shi a rayuwarsa. Muhammad Wardi mawaƙi ne wanda yake waƙa cikin salon larabci da kuma yare na Nauba. Yare na Nauba yana cikin tsofaffin yaruka na nahiyar Afirka da aka san su. Ya samu kyaututtuka iri-iri a lokacin da ya zamaninsa. Muhammad Wardi ya samu nasarar yin waƙoƙi sama da 300. Daga cikin waƙoƙinsa wanda zan yi ambata muku bayan ita waƙa ta Sudfa, akwai waƙarsa Al-Mirsal da kuma waƙa ta Dairul Muhajir, ma'ana tsuntsu wanda ya hijira. Ita ma cikin wannan waƙa ya baje basira Muhammad Wardi. Shin waƙoƙin Muhammad Wardi guda nawa ka sani? Idan kana da ƙarin bayani akan wani abu na Muhammad Wardi wanda zai amfanar da masu kallon mu, ka bayyana mun a comment section.